اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. zaku sauraro kasida daga halarar Baba Zakir daga bakin Sani Muhammad Lawan annabin dai a ƙarƙashin jagorancin Asaidi Man Sadisu Aminu Jahu. Ai sauraro lafiya. Kuka nake manzon Allah ni wanda ta ba kai ba. Tallafe ni ga hannaye yarda na ganka Rasulullah. Kuka nake manzon Allah ni wanda ta ba kai ba. Tallafe ni ga hannaye yarda na ganka Rasulullah. باسمك اللهم يا رب زدني إلهاما يا ذا الجلال والإكرام سنيو يبوك رسول الله يا ربنا كدو سيرا مصطفى سيد البشرى wannan da ka baiwa kausara ya sayyidi bin Abdullah Allah ka zahar ahlinsa ashabu masu biya gunsa sa auliya masoyansa turko ga annabi sallallahu Allah ka sa shakti jani sa ɗan uwa na sajilani barhama shi ya zama tsani na zuwa gurin sa Rasulullah. Allah ka sa da Sharif Musa na harazimi muna sansa sa shaka minu masoyinsa kaji hadimi ga Rasulullah. Allah ka tsara babana shi ne ya saita tunanina sirrin da ya wuce hangena Baba Zakiru na Rasulullah. Kuka nake manzon Allah ni wanda gata ba kai ba. Tallafe ni ga hannaye yarda na ganka Rasulullah. Na durkuso gunka sayyadi kai ne kake kara madadi zan yi begensa Ahmadi sayyadi Sadisu madalla. Jabin gaisuwar da nake yinta nan ne ba za na takaita ta na wuce yabansa mafi gata sayyadi sakalai ne Rasulullah. Na ɗauki kaya ba waige yau sai gidan da nake hange fadar da zan zo inda nake dilin bai ji kanka Rasulullah. Kuka nake manzon Allah ni banda gata ba kai ba. Tallafe ni ga hannaye yarda na ganka Rasulullah. Ya shimfidar Allah mahadi sufar da ta wuce ayyufadi kai ne kawai karshen daɗi mai son ka yayi ta madalla. Taka da daidai mi sauti a gare ka sannan mi baiti kai lamani mu yi ba laifi ya shugaban mabiya Allah. Kai dubi annabi mai tsafta so kalli takun ka saita dama ba kai karfi cancanta mun bi ka da Rasulullah. Mai takobi mai kaifi mai taguwa kuma mai karfi sirrin fadar dukkan sufi na ilahu sannan Rasulullah. Kaga gagarau a wajen arna ka tarwatse dukkan barna a wurin musulmai sai murna da zuwan kaɗa Rasulullah. Ya Allah kuma arziki mai kashe matsala ai karo da kai ba akwai matsala a biyo ka ayi ta madalla. Kuka nake manzon Allah
gunka kai lamanin shi da magunka sayyidul wujud rasulullah ka hannuwa na roƙo nake kai ne kake iya yi take duk sirrika a wajenka suke sirrin ilahu rasulullah ya shugaba na gaban kudura hasken ilahu kace nura idan jalalu suka yi shira matsayinsa bar shiga jallalla ka nake manzon Allah ni ban da gata ba kai ba daga hannaye na yarda da gamka rasulullah ya san tali kuma kyakkyawa mai kyan diri mai kyan tsaiwa na so in ganka kaman baiwa na yi jinjina ga rasulullah ya ɗa sarkin alfarma kai ne kake yi wa mai nema na durkusa da kafar dama taimaka ka bani rasulullah kai ke yi wa girma girma a gaban gaba wani mai girma sai kai kadai mai alfarma sahibu shafa'ati sallallahu ka nake manzon Allah ni ban da gata ba kai ba daga hannaye na yarda da gamka rasulullah kai ne fa kogin alfarma fadar ka ba a zuwa nema a rasa na jalla mafi girma sayyidul wujud rasulullah fadar ka ta tare komai mulki sarauta har komai kai ke rabawa kai mai nurul huda ya rasulullah tsarin ilahu zuwa bayi sakon da rabbi ya ce kayi rahama ga dukkanin bayi mun bi ka daha rasulullah ka nake manzon Allah ni ban da gata ba kai ba daga hannaye na yarda da gamka rasulullah ya matattara bankin Allah ya ubangida gun jibrila kai shaka mai yaye matsala ya kai dokar ke rasulullah ya da mai kyan hannaye kai shaka mai kyan sawaye kuma ga ga tagwaye na gaida da rasulullah dan sayyada manzan Allah sirrin yaban ka gaban jumla bejan ka garda yaban matsala kai jalabi ya rasulullah na Aisha sirrukan yaban ka bani na sha dan Hafsa dan Sauda ban na sha dan shurafa rasulullah dan Sadiq da Faruk Usmani dan Ali Husan ka dada mani sannan ka bar mu da imani fita san ka da rasulullah kuma da ka shigo lamarina sannan ka zam da fa'i gona na gode rabu makalina da na yau rabon ka rasulullah ka nake manzon Allah ni ban da gata ba kai ba daga hannaye na yarda da gamka rasulullah kaga baba zakir ne sani mai san ka ya saye da kauni ran komowa ka sitirta mu dan isar ka da rasulullah Allah ka kara salatinka a gurin rasulu masoyinka adadin da ya fi halittinka kai ta yi ga ɗaha rasulullah ka nake manzon Allah ni ban da gata ba kai ba daga hannaye na yarda da gamka rasulullah ka nake
درس